ka haska kirjina ka kare sharrin aduwaina domin nabi manzona shugaban mu da hagata na sunnar sa aure aka daura ango da amarya suna murna kun zama iko na rabbani ribar so ita kun ka gani murna farin ciki fuskar ku a yanzu na ga bai buya falala daraja ko cikin saba ta girgowa sannan rabo rabi ya baka duniyar nan ba a kwacewa ango amarya ranar kuce ku yi shagali ku yi takawa yau lokaci ya sada ku da alkhairin sabar karewa to amarya ango kurge amana hakuri kun da muke kun san da yau da gobe akan saba to ku kare daurewa momy sannu auren ki yanzu an daura daɗi da dukan kunci rayuwar aure ta kan dora ki haƙuri ba laifi dan yanzu kin wuce tsara zai fi kyau cikin zaman kiki yi murmushi ziga aka ki saurara daure momy to daure kin samu na kin more ki walwala ki dan saki fuska